kai a daga dama hada ta da hagun mu je bindigar ku kafadar ku a daga bindigar sama tura ta gaba kafar dama ta koma bayan ta hagun mu je bindigar ku kafadar ku sifili uku rundunar sojoji 153 1909 mai igiya uku Adamu Sanusi ya zo domin ka duba lafiyar sojoji da tsaftarsu. Bindigar ku a ƙasa. Bindigar ku kafadar ku a daga bindigar sama a tura ta gaba kafar dama ta koma bayan ta hagun mu je haka ake go aikin soja bindigar ku kafadar ku na zo neman izini domin in juya da sojoji zuwa gidan hutu yallaɓoi. Mai hangen nesa tsaya tsit saura mu juya dama zuwa gidan hutu je hagun dama hagun dama hagun dama hagun dama hagun jeka oga ku je bana son shiga gaban ku da yawa mun baka mutu juya zuwa hagun je soke bindiga a ƙasa a buɗe ƙafa. Ya gode.